أعوذ بالله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده سبحانه وتعالى وأصلي وأسلم على البشير النذير المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. muna gode ma ubangiji jalla wa ala wanda ya sake hada mu wanga lokaci mai albarka. Muna neman siransa da aminci ya tabbata a bisa ga ma'aikinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah jalla wa ala ya tabbatar da mu akan sunnansa zuwa ranar tashi alkiyama. Amin. Ina tsammani muna nan a cikin karatu wanda malam ya zo mana da shi da ke nunawa cewa a cikin abubuwan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana shine haramcin a kare kashin mamaci. A cikin wannan hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kare kashin mamaci kwatancin kare kashin yani rayayye ne. Sai malam ya kawo mana fassarar wannan magana da hukunci da ke tare da shi. A cikin wannan hukunci malam ya zo mana da abubuwa guda biyu waɗanda suke da muhimmanci kan wannan hadisi. Na farko shine haramcin a tone kabarin musulmi. Me yasa? Domin bayan an bisa mutum aka je tone wannan kabarin, watakila cikin gina wannan sai a je a kare wani gaba, wani kashi a cikin jikin mai shi. Shi malam ya nuna mana maganganun da maluma suka faɗi game da irin wannan. Na biyu, malam ya ce cikin wannan hadisi akwai abin da za mu doki amfaninsa. Wannan abin da za mu doki amfanin shine hadisin ya yi magana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kare kashin mamaci mu'mini kaman kare kashinsa ne rayayye. Wai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'mini, wannan kalima mu'mini ya nufi kaman wanda ya zama mu'mini ne wannan abin ya zama haramu a kansa bayan ya mutu. Amma inda wannan mamacin nan ba mu'mini bane, ba musulmi bane, wannan haramcin nan bai tabbata a kansa ba. Akan haka bai gani cewa kare kashin wanda ba musulmi ba ya zama haramu. Akan haka sai malam ya kawo magana ya ce irin abubuwa da ke faruwa a inda ake koyan batun kiwon lafiyar mutum. Sai a ce ana neman wani gawa da za a babare a nuna ma waɗanda ke koyan almajiran yanda jikin mutum yake da abin da ke tare da jikin mutum. Malam ya ce wannan nan bai dace ba a kan jikin musulmi mu'mini, amma in za a yi haka an yi sa ne da jikin wanda ya zama kahuri, tunda duka jikin mutum ne. Na musulmin ba a bare shi, ba a kare wani kashi wurin.
na kawurin shi za a doki a yi da shi irin wannan don wannan haramcin nan bai tabbata akan kahurai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi magana wannan haramci kan musulmi ne. Malumma sun yi wanga magana ne mai tsawo kan batun a kare kashin mutum ko a bare jikinsa bayan mai shin ya bar duniya. Amma maganan da malumma suka zo suka dace kai a karshe shine fadin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa kare kashin mamaci mu'mini yana kaman kare kashinsa ne yana nan rayayye a cikin laifi. Suka ce haka nan ne wannan magana kuma hukuncin kenan. Amma wannan hukunci akwai wasu da haramcin kada a taba gawansu su ba su cikin wannan haramci. Akwai wasu da haramci kada a taba gawan da wani yanke-yanke su ba su cikin wannan hukunci. Daya cikinsu shi ne kahuri, shi ba shi nan cikin wannan hukunci. Shi yasa ana neman wani gawa ne a babbare a gane yaya naman mutum yake, ba dokan musulmi mumini a babbare wai ana neman a gane yaya naman mutum yake. Amma akwai hanya gawan kahuri a yi wannan. Sa'an nan na biyu, mutumin da ya zama gairu ma'asumin dam, ko musulmi ne amma ya yi abin da jinin shi bai da haramci kuma. Musulmi ne, mu ji magana da kyau, ya yi abin da jinin shi bai da haramci kuma. To gawan wannan mutum akwai hanya wannan kiyaye wannan nan shi ba shi ciki, wannan haramcin nan ba shi ciki. Shi ne na farko, mutumin da ya kashe wani kan da gangan ba kuskure ba, kan da gangan ya kashe. Da ya yi wannan kashin nan kuma wa'anda ke da hakkin wannan da an ka kashe suka ce ba su yafi ba, a kashe shi a rama. Wa'anda ke da wannan hakki suka ce ba su yafi ba, a kashe shi a rama. To lokacin nan shi wannan mutum ya zama gairi ma'sumin dam, jinin shi bai zama haramun kuma ba, domin ya yi abin ya wajabta a kashe shi. Maluma suka ce irin wannan in an kashe shi a doki jikin shi a bayar ma waɗanda za su koyi abu, so ina suke neman su babare ba su babare. Amma asalin shi musulmi ne, mu fahimci magana da kyau, amma ya fita cikin ismatul dam, jinin shi bai kuma zama haramun kuma saboda ya kashe wani kan da gangan. Kuma masu ikon wannan gawan ba su yafi ba. Haka nan ne alharbi, mutumin da ya tada yaki da zaman lafiya. Musulmai na zaune zaman lafiyansu, shi ya je kafa wani zangon shi, ya zama da kanshi amroba, ya shiga gidan wani ya bashe, ya yi sata, in ka ce a'a ya kashe ka. Ya shiga nan kuma wani musulmi fa, ya shiga nan da ya taya da makami, shi nan ba barawo ba ne da ake hukuncin barayi, wannan nan ba barawo ba kenan, shi wannan harbi ne shi. Sai san an zo cikin hukuncin barayi a musulunci, amroba shi ba barawo ba ne, mu fahimci da kyau. A cikin wani karatunmu da ya wuce mun yi batun ba a kashe barawo, hukuncin musulunci kenan, ba a hanya a kashe barawo. Amma amroba ba barawo ba ne, shi nan mai yaki da zaman lafiya ne, bai son a zama lafiya. Domin in yiwuwa ne kake jin bai bukatar shi ka doki bindiga, wadda ba ka ba? Haka. In yiwuwa kake ji,
abinci da baka samu kaci ba bai bukata ka doki bindiga. In kana neman ma ka sata kudin mutum ka je ka sai da shi lore ne bai bukata ka doki mai adda ko ka doki mai bindiga ko ba haka nan ba. Wanda yayi sata ba da makami ba shine barawo, yana sata amma ba da makami ba, in ka kama shi ya gudu, in ya ta ya succeed kenan to ya succeed to barawo kenan. Amma wanda za shi satan nan yana rike da adda yana ce maka lafin ya kun fahimci lafin kaifin yana zuwa da addan shi ya shigo ya ce maka lafin na zo zan yi sata, in kaifin ka gani kuma ya yi niyya da ke da kudin kan kaifin ya yi maka fin, to wangan ga babarawo bane, harbi ne shi. To irin wanga mutum Allah jalla wa ala yayi batun su, inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Allah ya ce yani sakamakon waɗanda suke yaki da Allah da manzonsa kuma suna tafiya a ban kasa da banna, sakamakon su in an kama su na farko an yuqattalu. Mu ji da kyau, sai sa don su ba barayi bane, sakamakon su ne a sentence to death, a kashe su. Don shi ba barawo bane, shi ya zo kashi kenan, ya zo barna ne. Sakamakon su in an kama su a kashe su, aw yusallabu, ko kuwa ma a kame su, a kafa su kan itace su har su mutu, aw tuqatta aydihum wa arjuluhum min khilaf. In kuma ana son sha a ja kunnin su, a yanke hannu da kafa amma asaba. In an yanke hannu ta dama sai a yanke kafa ta hagu, saboda koda yana so ya tafi da walking stick ne bai yawa. Asali ma nan maganan kenan. An yanke ta dama sha yanka wata hagu, ko yana so ya da walking stick bai yi tafiya, a bashi wannan azaba saboda barna shi ya kawo ban kasa. Aw yunfa min al-ard, ko kuwa a fidda su kan ban kasa. Zamanin da an ce a fidda mutum kan ban kasa, yadda ake yin shi ne a doki mai shi a kai cikin wani desert, no man's land, ba mutum wurin deep, shi a bar shi wurin, shi a gaya ma dun garukan da ke kusa, in ya zo wurin nan a kashe shi. To yanzu sauran shi da namomin daji, in ya succeed ya je bulla wani wurin nisa ya yi hanya kada kuma komo nan, in bai succeed ba ya je game da wani zaki wurin ne a kare da abin. Sai Allah ya ce zalika lahum khizyun fil hayatid dunya. Allah ya ce yayi musu wannan ne domin su samu rayuwa na walakanci. Don wanda ke tafiya da irin wannan hali ba girmama shi, ba ku kama shi ku je ku aje shi wai ya kakashe mutane, yayi amrobri. Shi yasa duk da ya kakashe mutane, ke ne lawyer, ke kai wai a kashe mutum dai ba human right bane, ya kamace a bashi life sentence, haukan banza. Lokacin da kai kace wadancan mutanen nan, shi bai san kuma su da right su zauna ba. Wadanda ya kashe na su ba su da right su rayu ne, amma shi ke da right shi ya rayu. Kuma wai mu da ido kenan har ana bada award kai, kaga haukan banza. Mutum ya kashe mutane, su da yake kashe wannan su ba su da right su rayu. She bayan an kama shi nan, wai wallahi ya kamaci a abolish death sentence, ko ya kashe mutane ne in an kama shi, she a doki tax payers money ana bashi kaza yana cin, wai an bashi sentence. Kaji auka, ya kashe mutane ya kare mu zo ma je shi muna feeding shi for what? Ngai wannan kare kwa sai suna tabe wai sun kawo law mai kyau, law hauka. Yanzu haka wanda muke da kai da shi abin ban kunje kuma MP Madina shi ke yaza da wanga.
MP kuma Madina. Wani irin magana ke gama ka? Shi ya kiyama wani right to live. Ya yi kashi. Kuma ba kuskure ba domin akwai qatlul amd. Sannan akwai qatlul khata. Akwai kashi na kuskure. Akwai kashi na da gangan. Akwai murder. Akwai manslaughter. Ba abu guda bane. Sai mutum ya yi kashi na da gangan da makamin kashi ya kiyama wani the right to live. Ya je sata, bai sata abin kawai shiru ya wuce in ai mai juloye ya gudu ba. She ta da niyya in kai juloye shi mai yi maka ya kashe. She yayi wadannan an kama shi an kare wai duk da ya kashe nan. He has the right to live. To live where? Cikin mu, she mu kuma doki kudin mu muna feeding shi. In zai kuma kara zauna for the next 60 years ne muna feeding for the next ina amfani shi. Ina amfani shi. She muna feeding shi. When there are good people who need that money. She muna feed the waka criminal da ya kashe mutane where he has the right to live. To live where? Why don't others have the right to live? And he alone has that right. Yanda ya denies the right to live, he must also be denied the right to live. Asali abin kenan. If you want fairness and justice, you deny others the right to live, you should also be denied the right to live. But you cannot deny others the right to live and then you come and live and then we'll be paying you with our taxpayers' money, feeding you, and then you say, yes, we have abolished death sentence. That is nonsense. Ba hankali cikin wannan. Musulunci bai da wannan ba. Ba hankali bane ko kadan. Amma wadanda ke sponsor irin wadannan bills nan, they know their aim. They are wicked people. Masu sponsor wadannan bills nan, they are very wicked. They sponsor people to do wicked things. But what they want is that whenever they sponsor you to do your wicked thing and then you are apprehended, the worst thing they can do is that go to life prison. And so when you are going to do any wickedness because you know you will never be killed, you go ahead and do it. When they say you kashi, ba kashin shi za a je shi na ana bashi fried rice and chicken. Wani shaka zai yi. Akwai wani yana nan yana yawo, duk wani zon wajen shiga kayan suke wadansu. Shi ne bai mutu ba, shi kuma ne ba shi na raye, sun malaya mutu fiha wala ya haya. Yana cikin haka yana tafi, kaga mutu na tafiya, ba shi bisa ba shi kasa, iska na bugun shi haka shi ne bai mutu ba, shi kuma bai rayu ba. Shi sa tun dama life in shi is useless, is valueless. She wani ya contracting shi. Such a valueless person. She wani ya contracting shi to go and take the life of somebody just because of one political thing, wani abu kaza. Domin ya san irin wannan mutum zai aika. Tun dama da shi ke wurin nan iran da ma ya samu da kunu ma to ya gode ma Allah ya samu da kunu. She yanzu a ce wa ngai mai an kare. Sha doke shake court duk da ya kashe mutum yanzu an abolish life sentence. Ce sa za ta yi da shi ne an abolish death sentence, za ta yi da shi ne a bashi life imprisonment. An ji a sa shi wurin ana bashi da kunu da safi da rana bai gode ma Allah ma ba. Ya gode. Tun da ma shi yana nan bai samu abinci 3 times a day bai samu. Gobe kana kuma gaya ma wani kenan in shi mai rasa samun kudin koko da safe da na da kunu da rana da na wani banku marance shi mai samu wani mutumin kirki ya kashi shi a ji a kulle shi ana feeding shi for the rest of his life. Shi ma ya gode ma Allah ma kenan yayin goganci kuna feeding shi. A cikin musulunci an mutum ya kashe mutum kan da gangan mutumin da jinin shi bai halalta ba kan da gangan ya kashe shi shi kuma sakamakon shi ne a kashe. Allah ce wa katabna lahum fiha annan nafsa bin nafs. Allah ya ce mun zara musu a cikin littafi
cewa in mutum ya cire rai kan da gangan kuma da niyyar kashe ne yayi shi kuma a kashe shi karama. Amma masu sponsor waɗannan bills mazambata ne, because suna haya mutane ne for assassination and elimination. Shi sa an baka promise duba ko kai ma baka mutuwa tunda ma samu abinci kana da wuya, mun baka kaza te kai in kai ka kare a baka life sentence sai ka kana zaune wurin na shan feeding castle. Kuma wannan life sentence na kage da ake yin shi in an ba wannan life sentence ya ci ya save yake wani wuri shi a commute life sentence nan ya zo ya zama wai ya sunan shi imprisonment how many years ana nan ya save kadan cikin kuma sha da cewa an commute wannan kuma an raba shi biyu ana nan ce kan mutumin da an fara tunda life sentence ne wata ran sai shi kan state yana tafiya ya kuma zai isa ko kuma wai ya save kaza shi da yake wurin na an ga kamar ce ya kuma save kaza no. To wanda duka ke da irin wannan hali na kashe mutane na banna musulunci wani an kama shi za a kashe shi, shi kuwa nan an kashe shi waɗanda ke koyan ilimin lafiyar mutum shi a babbare jikin shi, shi wannan mutumin da za a babbare jikin shi kuna neman ku gane yadda hanta mutum yake shi a bare gashi don wanda ake bare wannan tun da jinin shi bai zama haramun ba saboda ya yi abin da ya kamaci a yi mai a kashe shi. To maluma suka ce wadangan mutanen ga irin su ne ake dokan ana koyan abu da shi, da su ake koyan abu da shi. Na karshe da maluma suka yi magana kai shine wanda mai shi ya yi wani ciwon da ba taba gani ba, ba taba jin labarin irin wannan ciwon ba, ciwon da ya zo doktoci duka sun rasa, she doktoci duka suka dace kaman saboda kada irin wanga ciwo ya zo ya zama wani abin da zai zo ya wasu da ba iya a treat da a bare iya so a gan wannan ciwon nan wani gaba cikin jikin ne ya attack. Wannan nan kuwa matukan mai shi nan musulmi ne, mu'mini ne, musulunci bai ba da hanya a yanka jikin shi ba she an samu izinin masu gawa. Kowane irin ciwo ya yi, mu fahimci magana da kyau, Allah musulunci she an nemi masu gawan a nuna musu sababin abin da ya sa da ake neman a bare wannan gawan. Sababin shine wanga ciwo ba taba jin shi ba, ba taba sanin shi ba, ya zama sabon abu, yanzu ake neman a koyi wani ilimi cikin saboda watakila wannan ya taimaka ya sunan shi wanda duka daga baya abin zai samu a yi a san yadda za a yi jinya. Duk da wannan musulunci bai bada hanya an bare mai shi ba sai an samu izinin masu gawa. A ce musu kun ga mutumin ku gashi amma muna neman izinin ku. A musulunce shi an kawo takarda su yadda kamar saboda abin da kofar da mun yadda a bare haka. Ko yaya ciwon yake in su suka ce a'a ya kare. Ko yayan ciwon yake in sun ce a'a magana ya kare. Ku je ku nemi sabo kuma ran da abin ya faru ku yi wannan. Tunda sun ce a'a amma sun yadda sa'an nan ayi labari irin wannan gawan. Shi sa a takaice wanganga shine hukuncin da ke tare da a bare jikin gawa domin koyan ilimi na lafiyar mutum. Amma ba haka ba hanya musulmi mu'mini a ji ana ta kare hannu ana ta kare kafa menene wai ana ya sunan shi wai ana ya sun a koyi. A'a akwai wadanda ya sunan shi aka bada hanya da wannan jikin da za a doki a koyi da shi. Ina tsammani yanzu za mu shiga cikin mas'ala na 129 mai malam ya ce بسم الله الرحمن الرحيم. قال محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله مسألة 129
ويجوز نفش قبور الكفار لأنه لا حرمة لها كما دل عليه مفهوم الحديث السابق. ما لا يجي مسألة ندري دا 29 يجي يا حلالتا kabarin kafurai aje a tono ya halalta in wani abu ya zo kabarin wanda ba musulmai bane an yaja tone wannan kabari. Me yasa wurin nan za a yato ne li'annahu la hurmata laha, domin ba su da wannan haramcin da musulmi ke da shi. Domin su ma cikin su akwai mana ci ma kone shi ma ne. Gana nan gana da yawa sai ce wani su mutu a kone su. Wasu ma wai kada ya sunan shi ba kone wa masu suke son ma ba. A bar su wani wuri har jikin nan duka yi rube ba bisawa. Sai sa su tun da masu sun tun sentence kansu. Sai sa sun nan wani abu ya sa wannan bai zama laifi. Don su da kansu masu ba su da batun lahira ba. To in wurin nan ne abin ya zama ya san shi wani dalili ya zo kamar a tone wani kabari. Tunda ba na musulmai ba an ya tone wannan. Li'annahu la hurmata laha, don su ba su da irin wannan haramci. Kama dalla alaihi mafhumul hadith sabi. Kamar yadda wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Na'am. ويشهد له حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال. yace abin da kuma ke shaida ma wannan shine hadisin Anas bin Malik da Allah ta amsa gare sa yace قدم النبي صلى الله عليه وسلم مدينة. yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo daga kasan Madina. فنزل أهل المدينة في حي يقال لهم بنو عمرو بن عوف. wai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira yazo Madina, nazala a'la al-Madina, ya sauka ta yani wani anguwa ne ta saman Madina, ana ce ma wannan anguwan nan Banu Amr bin Auf. Na'am. فأقام فيهم 14 ليلة. wai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna wurin nan bakwai biyu, dare 14 ya zauna wurin inda masallacin Quba yake yau kenan. Banu Amr bin Auf anguwan su kenan. Wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara sauka lokacin da ya zo Madina. Ya zauna wurin bakwai biyu. Na'am. ثم أرسل إلى بني النجار. Na'am. فجاءوا متقلد السيوف. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika sako zuwa ga Banu Najjar. Banu Najjar sune wanda ke cikin asalin garin Madina. Yanzu haka Banu Amr bin Auf inda suke nan da sakiyar Madina ka zama gari guda. Amma da ya sunan shi garuka daban-daban ne. Wanga wani kauye ne, wanga kuma wani kauye ne. Da haka abin yake. Amma yanzu ya zama gari guda. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna bakwai biyu, sai ya aika a gaya ma Banu Najjar kan cewa ya tunzo a maga inda yake. Kuma Banu Najjar na asali wurin su ne yake zuwa, domin su ne mutanen umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am. كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم على راحلته وأبو بكر ردفه. Na'am. Anas na bada labari, wai da nake gaya muku ga kamar dai ina gan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gashi nan zaune kan abin hawansa, ga sayyidina Abubakar kuma bayansa. وملأ من بني النجار حوله. Shega wasu jama'a na Banu Najjar sun kewaya da abin hawan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana shigowa gari. حتى أتى بفناء أبي أيوب. Wai haka nan ne rakumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo har zuwa filin gidan Abu Ayyub al-Ansari. Shi Abu Ayyub shine Khalid ibn Zaid ibn Kulayb, asalin sunansa kenan. Na'am. وكان يحب أن يصلي حيث أدركته صلاة. Wai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance inda duka sallah ya iske shi yana so sai a wurin nan ne gaba da yin sallah. ويصلي في مرابد الغنم. Wai kuma manzon Allah ya kasance in dai sallah ya iske shi ko da cikin dakin inda ake aje raguna, garkin raguna ne, manzon Allah na ya sallah cikin garkin raguna. وكان أمر ببناء المسجد. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wurin shehu kaman a gina masallaci. فأرسل إلى ملأ من بني النجار. Na'am. فقال يا بني النجار نعم. ثامنون بهائتكم هذا. Wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake wurin sai ya aika a kira wani sun manya a cikin Banu Najjar. Yace ya ku Banu Najjar, thaminuni bihaitukum hada. Ku ci kasuwa da ni. Wanga ya sunan shi gadin kunga, don wanda aka yi cikin gida shine ha'it. Ayi an shushuka wadansu abubuwa amma ayi mai ya sunan shi wani abu an tare imma da itacen dabino ne ayi a tare kamar da muke yin shi da cikin gadin da na gida backyard garden.
to wannan da yace wai da ku ci kasuwa da ni ina so ku bani wanga ya sunan shi gadin kunga ku sayar mini. Na'am. قالوا لا والله لا نطلب ثمنه إلا إلى الله. Shesu banu naja suka ce a'a wallahi ba mu neman kai ka ba mu wani abu muna neman komai mu fito wurin Allah. Allah ne ya biya mu kai. قال sai manzon Allah ya ce فكان فيه قبور المشركين. Anas na bada labari yace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke wanga maganan ga shi wannan wurin nan akwai wadansu mushrikan da an bisa su cikin wannan gadin nan wurin an bisa su daga wurin wasu sofin kaburuka na mushrikai. Na'am. wa khirabun wa nakhlun. Wa khirabun akwai sofon gini da ya fadi shi ake kira khirab. Sofon gini da ya fadi wa nakhlun kuma akwai itacen dabino kuma a wurin. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقبور المشركين فنبشت. bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karshe an gane kamar wanda ke da shi wasu ya san shi marayu ne mahaifinsu ya mutu ya bar musu. Abu Ayyub ke duban wuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai wanga wuri zai gina masallaci da zai gina masallaci yanzu yaya za a yi fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi quburil mushrikin fanubishat sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da horo kaman kaburuka na da ke cikin wannan gadi na a tone duka in akwai wani kare kashi ne a fitar. Mu ji danga da kyau tsofaffin kaburuka ne ba sababbi ba manzo Allah ce a tone duka in akwai wani kashi ne a fitar. Na'am. ثم بالخرب فسويت. Shana yace tsofaffin gidan da suka fafadin nan duka a buga bangon nan duka a levelin shi kasa. وبالنخل فقطع. Yace kuma itacen dabirun nan kuma a yayyanka su. فصفوا النخل قبلة المسجد. bayan an yanka wannan abin sai aka doki itacen dabinun nan aka shushuka shi ya zama gaban masallaci. وجعل عضاديته الحجارة. sai aka maida udadataihi bil hijara ya sunan shi gimshiki da za a yi ma kofa guda biyu inda zai zama ya ake ce ma abin da ake sa wurin kofar na mani frame. To abin da zama frame na kofar nan manzala ya bar an sa duwatsu ne duwatsu aka sa ya tare nan aka sa ya tare nan sai yanzu aka cire kofa sakiya aka yi abin nan. Na'am. وجعلوا ينقلون الصخرة وهم يرتجزون. wai wurin ne suka fara suna dokan duwatsu ana yin da shi wanga wuri she suna yin ya sunan shi waka na rajaz nan yana cikin ya sunan shi fannoni na waka wanda ya koyi irmil arud ya gane wanga shi wanga na almajirai ne. Na'am. wa nabi sallallahu alaihi wasallam maham. wai kuma da suke wanga aiki ana gina masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na tare da su wa huwa yaqul. sai manzo Allah na cewa wa huwa yanqulu libna. manzo Allah na wanga magana shi mana dokan tobalin wani ginin da ake yi manzo Allah da kanshi tare da shi ake yi yana doka wani. Na'am. هذا الحمال Na'am. لا حمال خيبر. yace hadha alhimal wanga shine kayan da ake dokan a samu amfani da yawa. La himala khaybar ba irin kayan dabino da ake fitowa da shi khaybar ba. Ngana neman arziki na gaskiya shine aikin masallaci da ake yin ka inji annabi Muhammad. هذا أبر ربنا وأطهر. yace hadha abarru rabbana wa athhar yace wanga aikin ga shine yafi aikin samun lada wurin ubangijinmu kuma shi yafi salki shine aikin Allah na gina masallaci. Na'am. اللهم لا خير إلا خير الآخرة. yace Allahumma ya Allah la khaira ba mu neman wani alkhairi illa khairul akhirah shi dai alkhairi na lahira shi kawai muke nema. فاغفر للأنصار والمهاجرة. shi yasa Allah ka gafarta lil ansari ma mutanen Madina wal muhajira da wanda suka yi hijira kuma sun kazo to haka suke yi shi ana aiki. Wanga labarin ga da Anas ya bayar labarin nan na nunawa cewa inda aka gina masallacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gadin nan da shi akwai wadansu kaburuka na surubi kaburuka na mushrikai amma da manzon Allah ya sai wurin zai gina masallaci ya yayi ya bar an tone in akwai wani kashi ne a cire shi sa wannan ne ya nuna kaman kaburuka na kawurai in abin ya kai za a tone ne an ya tone wannan dun abin da za a yi kai. Na وفي رواية من حديث عائشة رضي الله عنها. a cikin wata riwaya na hadisi na Aisha ya dan Allah ya tabbata amsa gare ta tace اللهم إن الأجر أجر الآخرة. yace manzan Allah da suke wanga aiki sai yana cewa Allahumma ya Allah innal ajra ajrul akhirah lalle lada da muke nema shine ladan lahira. فارحم الأنصار والمهاجرة. farhamil ansara wal muhajira shi sa Allah kai jin kai ma mutanen Madina
wanda suka tarabi bakin wal muhajira da wanda kuma suka yi hijira daga makka suka zo madina. na'am akhrajahu shaykhan wa ghayruhuma min hadisi Anas. yace bukhari da muslim da sauransu sun rawaito wanga magana a cikin hadisin Anas wa siyaqu lahu wa kuma korowa kenan na Anas. wal bukhari min hadisi Aisha bukhari kuma ya kara rawaito wata hadisin na Aisha wa ma bayna al qawsayn min hadisiha. yace abinda kuma min hadisiha yace abinda ke tsakanin kawsu guda biyu shine wa huwa yanqulu laban wa al-labin wa wannan ka samu a cikin hadisin na Aisha ne. وقد أخرجت حديثين في ثمر المستطاب. malam yace in kana neman ka gane inda duka aka samu hadisan da hanyoyin su ka koma a cikin littafin sa As-Samarul Mustatab. قال الحافظ في الفتح. malam al-Hafiz Ibn Hajar yayi magana a cikin littafin Fathul Bari yace وفي الحديث نعم. جواز التصرف في المقبرة نعم. المملوكة بالهبة والبيع. sai wurin yace hadisin ga da Anas ya koro ga hadisin na nunawa جواز التصرف في المقبرة المملوكة بالهبة والبيع كمان حلالي ne mutum yayi abin da yake so in an bashi kyautan kasashe kasan nan ya zama kabari ne ko kuwa zai sayi wani kasa she inda ya je sayi na wurin na wani sofin makabarta ne yana da hanya bayan ya sayi wannan sofin makabartan ya toto ne in wani abu ne ya sunan shi a level wannan kasan in gini zai yi wurin ne ya yi wannan gini don lokacin nan wurin bai kuma zama makabarta kuma ba an tattoni waɗansu abubuwa duka an ce na'am وجواز نبش القبور الدارسة na'am إذا لم تكن محترمة. ibn hajar ya ce wai wangana nuna halali ne a tone kabarin da wannan kabarin nan ta riga ta rududuge tsofon kabarin da yanzu dai an san komai cikin ya kare amma kamin a yi wannan makabari idan lam takun muhtarama inda ba kabarin da Allah ya ba su wannan girma na musulunci bane na kafurai kamar yadda maza Allah ya yi wurin masallacin aka tone lokacin akwai hanya ana sada wani sofin kabari ne na anna na da an bar biso wuri ya jima kasusuwan duka ya riga ya wa sunan shi akwai hanya kai ka je ka sai in ka sai ka kare a dai ta tone in wanda ya saura shi bai wanga bane a tattara su a ji haji su wani wuri zaka gina gida ne ka gina gida lafiyayye wuri wanga duka kan kabarin da bai kasance asali na musulmai ba na'am وجواز الصلاة في مقابر المشركين. wai hadisi nan kuma na nunawa kaman bayan an tone wannan kabarin an cire komai akwai hanya a sai wurin ayi sallah don bai kuma zama kabari ba بعد نبشها وإخراجها ما فيها. wai bayan an tone an cire duk abin da ke wurin nan وجواز بناء المساجد في أماكنها. kuma ya nuna halalcin an iya a sai sofon kabari na anna a tone komai cikin a gina masallaci wurin don lokacin an gina masallacin wurin ba a gina shi cikin kabari ba domin wurin tsohon kabarin da kuma an tone komai an cire na'am وهذا آخر ما وفق الله تعالى لجمعه من أحكام الجنائز. malam yace wanga maganan ga shine karshen abinda Allah ya sa ya iya zana kan hukuncin abin janaza وسبحانك اللهم وبحمدك. shi malam ya kare da addu'a wanda shine kafaratul majlis أشهد أن لا إله سبحانك إلا اللهم أنت وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك malam ya zana wanga ya sunan shi littafi ألف yani farkon ya sunan shi watan rajab farkon watan rajab 1373 hijiriya ya kare wanga littafi asali farkon watan rajab 1373 yanzu muna cikin 1445 how many years kenan ba mathematicians doki 45 kara shi kan ya sunan shi 27 45 ka kara mai 27 ya zai 45 plus 27 nawa zai baka nawa la ilaha illallah ba mathematicians nawa 72 shaida aka calculate mahu to shi sa ranan da
Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya kare zana littafin nan zuwa yau 72 years. وانتهى تبيينه To bayan wanga shine asali hukumce na batun janaza, sai malam ya gyara littafin, za a je a buga littafin. Ranan da ya gyara littafin za a je a buga ya dace da rana na ya sunan shi Rabi'u Thani, yana da kwana na 19 1382 ya ce aje a buga wanga littafi. Da aka je buga littafi tukunai tuna kamar no, akwai waɗansu maganganun da ya kamace da ya kara shi cikin wanga littafin ka ke za Allah ya ke mu sabon mako wannan maganganun da ya ga kamar ya kamace karan nan ya kuma karo sai mu shiga cikin wannan. Amma asalin wanga littafi na asali da shi ke ga, sannan daga baya ya zo ya kara waɗannan maganganun nan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.